Hukumomin Saudiya sun bayyana sanya harsunan Hausa da Fulatanci daga cikin harsunan da za a fassara hudubar hajjin bana, daga cikin harsuna 32 da za a yada hudubar kai tsaye. Sanarwar ta ranar Asabar ta kuma ce a ranar Alhamis 9 ga watan Zulhijja ne na shekarar 1446 za a gudanar da fassarar. Daga Makkatul Mukarrama Aminu Hussein Amanawa dauke da cikin wannan rahoto. Sanarwar da shafin Haramai ya fitar ta bayyana cewa za a fassara hudubar hajji ta shekarar 1446 zuwa harsuna 34 a ranar Alhamis 9 ga watan Zulhijjin shekarar 1446. Harsunan kuwa a cewar sanarwar sun haɗar da harshen Larabci da Urdu, Turanci, Faransanci, Indonesiyanci da ma harshen Hausa. Sauran su ne Sinanci, Rasanci, Bengalanci, Turkiyanci, Malayanci, Spaniyanci, Portuguese, Italiyanci da kuma Jamusanci. Sauran kuwa a cewar harsunan sun hada da Filipino, Amharic, Bosnian, Hindi, Dutch, Thai, Malayalam, Swahili, Pashto, Tamil da Azerbaijani. Ragowar su ne Swedish, Uzbek, Albanian, Fulatanci, Somalia, Rohingya da kuma harshen Yoruba. Ko da yake ba wannan ne karo na farko ba da harshen Hausa ke kasancewa a jerin harsunan da za a fassara hudubar. A cewar da dama daga Hausawa sanya harshen Hausan a cikin harsunan abin alfahari ne. Wannan yare na Hausa a cikin yarukan da za a gudanar da hudubar mafi tsada, hudubar mafi daraja, mafi girma, hudubar ranar da ta fi kowace rana daraja ita ce ranar Arafat. Alhamdulillahi hakan ya nuna cewa tabbas yaren Hausa yare ne mai muhimmanci wanda kuma majority na mahaifatanmu da suka fito Najeriya, musamman arewacin Najeriya, yare ne wanda ya zan cewa dukkaninsu suna fahimta ce suna kuma amfani da shi. Alhamdulillah mun ji daɗi hakan ya kasance tabbas zai ba alhazanmu dama ƙara ƙaruwa da dukkanin faɗakarwa da hudubobi da abubuwan da za a magana na falolin wannan ranar ta Arafat da kuma aikin hajji da za a gudanar su insha Allah. Gaskiya mun ji daɗi kuma ni na'am, saboda mutum ko da bai jin abin ga gwargwado zai fahimci abin da aka yi, kuma Allah sai zai taimaka mana ga ayyukanmu da za mu yi na hajji. Daga fatan muna fatan Allah ya samu yi karɓaɓɓe. Gaskiya alhamdulillah mun ji daɗi, mun murna, abin alfahari na gare mu. Muna Hausawa mun zo ƙasar Saudi Arabia kuma an ce an samu daga cikin harshen mu na Hausa cikin wani tsari. Gaskiya mun ji daɗi sosai, mun murna. Bai ga harshen Swahili a cewar bayanai, harshen Hausa shine na biyu daga harsunan nahiyar Afirka da ke da yawan masu amfani da shi, kuma sanya harshen a jerin harsunan na ƙara fito da yawan miliyoyin musulmai masu amfani da harshen Hausa a faɗin duniya. Daga birnin Makka, Aminu Hussein, aikin hajji. Don gaida Alhaji Aminu da wannan rahoto daga ƙasa mai tsarki. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika